Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a barkanku da warhaka barkanku da sake kasancewa da ni a cikin wannan channel tamu mai albarka ta AI Technology TV wanda yau insha Allah za mu nuna muku yanda ake ragewa waya shan data. Ma'ana misali yanzu ka sayi datar ka misali ta naira 100 misali haka kana so kuma misali wannan datar taka ta kai maka misali sati ɗaya. To za ka ga misali kana buɗe datar wayarka sai ka ga saƙonni sun zo maka da yawa. Misali saƙo daga Instagram, WhatsApp, Twitter, YouTube sai ga wannan data taka maimakon ta maka sati ɗaya nan sai ga wayar datar gaba ɗaya ta ƙare a cikin kwana 3. To hakan kuma kana gani zai iya ɓata maka rai sosai. Tabbas balle yanda muka tsinci kanmu yanzu a wannan hali na rashin kuɗi na wannan annoba. To yau insha Allah mun binciko muku wata hanya da zaka rage wa wayarka shan data. Amma kafin nan muna roƙonka idan har yanzu ne farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka da kai haƙuri ka danna mana wannan kalma ta subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kai haƙuri ka danna mana alamar like akan wannan bidiyon namu ta yadda bidiyon zai yaɗu kowa zai amfana da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba ni Abba nake ce muku mu shiga cikin bidiyon mu. To kamar yadda kuka sani gashi ne yanzu mun buɗe cikin wayar mu kamar haka. Yanzu za mu zo mu buɗe wayar mu buɗe Play Store na wayar mu gashi nan kamar haka mun buɗe. To bayan ka buɗe Play Store na wayar kamar haka yanzu za mu zo wajen yin searching gashi nan kamar haka. Bayan ka danna shi kamar haka yanzu gashi nan sai ka rubuta suna gashi nan kamar haka. Nan sunan application ya bayyana ƙasa ya bayyana kamar haka sai ka rubuta net block internet for app shine sunan application ɗin sai ka danna shi kamar haka. Sai ka danna sunan application ɗin a cikin wannan wurin searching ɗin kamar haka. To bayan ka danna sunan application ɗin ka rubuta to dama mun riga mun yi download ɗin application akan wayar mu yanzu kawai sai dai mu buɗe shi. Yanzu gashi nan za mu buɗe wajen open a cikin application ɗin mu gashi nan yanzu kamar haka. Yanzu za mu zo mu danna wajen wannan open ɗin gashi nan kamar haka inda aka zagaye nan gashi nan sai ka danna wannan wurin wannan koren wurin. To bayan ka buɗe haka yanzu gashi nan yana mana searching wajen ya buɗe mana sai ka danna wannan OK. Wannan abin da yake cikin wannan tallan sai ka fita da shi kamar haka yanzu gashi nan. To bayan ya nuna maka kamar haka gashi nan yanzu haka shine cikin application ɗin sai ka zo ka danna wannan wurin ka kunna shi kamar haka. To bayan ka kunna shi sai ka zo ka danna wannan wajen OK sai ka zo ka danna mashi OK kamar haka. To bayan ka danna mashi sai ka sake danna mashi OK gashi nan kamar haka yana buƙatar permission daga wurinka. To ga nan fuskar application ɗinmu yanzu gaba ɗaya ta buɗu sai ka zo yanzu ka danna wannan wurin gashi nan wannan layi guda 3 nan gashi nan. Bayan ka danna sai ka je wancan alama ta farko rubutu na farko na saman nan sai ka danna shi gaba ɗaya block all kenan gashi nan. Bayan ka danna shi kamar haka gashi nan yanzu gaba ɗaya ya rufe maka duk wani application da zai sha data a cikin wayarka. Duk wani application ya rufe maka shi gashi nan yanzu a cikin wayarka wanda zai sha data da yanzu misali a cikin wayarka. Yanzu sai mu fito misali daga cikin wayar mu sai mu zo misali mu gwada buɗe wani application. Yanzu misali mu je mu gwada buɗe misali YouTube a cikin wayar mu gani. Yanzu sai mu je mu duba ina YouTube ma yake application na YouTube gashi nan yanzu kamar haka. Sai mu zo mu danna kan YouTube application mu kamar haka mu shiga mu gani. Gashi nan yanzu yana mana searching ne yanzu kamar haka gashi nan kamar yadda kuke gani a ɗan searching ne saboda ba bashi data ba misali. Haka yanzu gashi nan zai taimaka haka ne saboda ba bashi data ba. Baya amfani data yanzu kuma gashi nan datar wayar mu a buɗe take. Yanzu sai mu fita yanzu mu je mu bashi permission cewar ya fara aiki mu bashi damar ya fara amfani da datar wayar misali. Sai mu shigo cikin wayar mu kamar haka. Bayan mun shigo yanzu ga nan fuskar application ɗin dama application ɗin gashi ne yanda yake haka yake fitowa cikin in ka yi install ɗin shi a cikin wayarka. Yanzu za mu shiga cikin application mu. Bayan mun shiga gashi nan kamar haka yanzu za mu duba ina YouTube yake sai mu kunna YouTube misali gashi nan kamar haka. Sai mu duba ina YouTube yake yanzu a cikin nan gurin. Yawwa ga nan YouTube application ka gan shi nan gashi nan yanzu da alama shi an ɗora mishi alama ma'ana gaba ɗaya ka gan su gaba ɗaya yanzu kaga da aka kunna shi kaga ya bambanta da su kenan. An ɗauke mishi wannan abin. Yanzu za mu fita daga cikin wayar mu gaba ɗaya sai mu je mu duba mu gani yanzu YouTube ɗin namu zai yi ko kuma a'a ba zai yi bane ba. Yanzu gashi nan za mu danna free na application mu kamar haka. Bayan mun fito yanzu za mu zo mu shiga cikin YouTube mu gashi nan kamar haka za mu shiga. To bayan mun danna kan YouTube ɗin kanan kamar haka gashi nan ɗazu ya ƙi buɗe mana amma yanzu kun gani gashi nan ya buɗe mana YouTube ɗin wayar mu saboda mun bashi dama ya dinga amfani da datar wayar mu. Kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu ya buɗe mu YouTube ɗin yanzu ya buɗe ba tare da wata matsala ba. To da fatan bidiyon ya burge ku kuma na san tabbas za ku amfana da wannan bidiyo.
ina roƙon ku da ku danna mana subscribe a wannan channel tamu, kuma ku danna mana alamar like idan wannan bidiyon domin ya yaɗu kowa ya amfana da shi. Sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yanda muna ɗaura sabon bidiyo da zai amfani mutane kuma ya riske ku saboda ku amfana da shi. Ni Abba nake cewa sai mun haɗu a sabon bidiyon mu. Assalamu alaikum.